bani abin fada. Shugaba a ba mu abun fada. Shugaba a bani abin fada don Muhsin dan Zaidil Adili. Shugaba a ba mu abun fada. Shugaba a ba mu abin fada. Shugaba a ba mu abun fada don Muhsin dan Zaidil Adili. Ya mai tayar da na zauna tsaye mai murkushe zalunci rabbuna. Kai kaɗai kake baka da kishiya la sharika laka kalukuna. Shugaba a ba mu abun fada. Bai da mata ba da ko diya bare a ce ga inda ya jingina. Gani yau ma na ɗauki kallamin zan rubuta yabo ga nabiyuna. Shugaba a ba mu abun fada. Allah dan girman faɗi ma shiga aikin nan da na ayyana. In ta harbo waɗansu baituka su gauraye duniyar nan ko ina. Shugaba a ba mu abun fada. Ba dan na kai ba ilahuna dan mayafin sai da amina. Allah ka yi mini na bida ba akina bai da abin fada. Sa kwakwalwa ta aka nan nada madarar baiwa aka barbada. Na rage tsayi na tsuguna ka ciran san abin da ka sana. Warwaren harshe na ne magana hakkin annabi na bayyana. Ka ciran san wannan duniya a ko'ina ka cire mun fargaba. Shugaba a ba mu abin fada. Yau salati ga wanda ya wuce baki ya furta ya fada adadi. Shugaba a ba mu abun fada. Mahamudu kakan Ahmadu ka akan Mahadi mujaddadi. Da iyalansa duk mai ja da su wuta tana nan kai masa tanadi. Shugaba a ba mu abun fada. Da sahabbai ina da ɗayin tini masu sukansu nake gargadi. Shehu Tijjani jikan annabi ɗan batul ka ƙaran madadi. Shugaba a ba mu abun fada. Shehu jiyari ka saka da shi a isarsa bana tare da di. Barhamu kala san zuma kan na shanye kala salin maɗi. Shugaba a ba mu abun fada. Kaulahi ka cinye mutan bana wata ma'amayar sai mabaɗi. Tun jimi kake mai kyan fasali na ci kake ciwon ajali. Baye in yas mai asali ka saka da hara azumi ali. Da sharu ma'aru mai hankali dan faɗi mani da Imam Ali. Sada Sidi Kabiru mu'awwali mai sai ta kwakwalwar jahili. Duk mai ja a ko tauye darajar ko arado ba za ya rabauta ba. Shugaba a ba mu abun fada. Shugaba a ba mu abin fada. Shugaba a ba mu abun fada don Muhsin dan Zaidil Adili. Lambai ki tekun rahama umma abiha sai da Fadima. Shugabar mata yan duniya har mazan ma dole su sallama. Shugaba a ba mu abun fada. Yan halattu dai suka sallama sinannu ne masu gardama. Ya masu isa daga duniya har kiyama na mukarrama. Shugaba a ba mu abun fada. Sai ya dana zo gaishe ki ne karabani na infantama. Yalbash a kuma maganar ki ne ce ga korama zo ka kandama. Shugaba a ba mu abun fada. Nazara ya sai ya da kara dora mu a saman sama. Dan abbanki mai garin maka dan Imamu Aliyu ki taimaka dan ƴaƴayenki musaddika sa cikin begenki na luluka. Umma bani da kowa banda ke wake mun sutura banda ke wane ya tsaya mini banda ke ci ina sha na sai da ke
komai zan yi sai na saka da ke umarni sabga in babu ke babu ni ciki ba zan shige ta ba shugaba a bamu abin fada Assalamu alaika masu ungoba a gori kairil anbiya shugaba a bamu abun fada a gare ka muke nema maula ta sidi ce dama kuma an gaya mai jan kai ne kai Mustapha fiye da uwa a gurin diya shugaba a bamu abun fada ka isar wa halitta hamidi mu da kai ai sai dai godiya ni fatan da na tashi nake faɗa kuma ka amsa su gaba ɗaya shugaba a bamu abun fada shi gwani na gona ya ina ruwan shi mai akwai ne ba shi ba tsiya mun kuma dawowa gare ka wanda har kullum bai gajiya shugaba a bamu abun fada babu mu babu idan da kai babu alkhairi in babu kai ba abin da nake so banda kai ba ni neman komai banda kai ba bukata a inda babu kai ba aminci in har babu kai babu rai ba tafiya babu kai lamarin mu gaba daya sai da kai ya gafurur rahimu ina kake me nake nema ba naka ba shugaba a bamu abun fada shugaba a bamu abin fada shugaba a bamu abun fada jamu Hussein dan zai